Assalamu alaikum, sunana Honorable Sunusi Inuwa Mai Gado. Ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne. Ina da aure, ina da 'ya'ya. Sannan tsohon ɗan takara na Senator a Plateau North under UPP, United Progressive Party. Ina harkar mota, ina kwangila. Sannan kuma ni former aspirant ne na Plateau State House of Assembly 2 times. Wannan bawan Allah Baba Mai Akwala ƙani ne a wurina, kuma ɗan siyasa ne, a grassroots politician, domin yana siyasar shi tun daga grassroots, tun daga neman kansila har ya zo neman member Plateau State House of Assembly. Sannan ni shaida ne, mutumin kirki ne, kuma jajirtaccen ɗan siyasa ne, kuma yana taimakon al'umma. Ma'ana, he is a philanthropist to the core, domin ya yi ayyuka wanda mun gani mun shaida a nan mazaɓar shi har outside mazaɓar shi ma, wanda ya tallafa wa rayuwar talaka. Ya yi training marasa ƙarfi sun samu abin yi wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu, kuma mun yi appreciating. Sannan wannan lancin da yake so ya yi inviting ɗina, kuma cikin hukuncin Allah insha Allah duk inda nake, duk abin da nake zan bari, zan halatta, saboda muhimmancin abin da zai gudanar da kuma nuna goyon bayanmu gare shi, kuma muna mishi fatan alkhairi. Sannan wannan taro da za a yi mai albarka insha Allahu za mu halatta.